Kaddarar ce ta haɗa mu, ba ni da sauran zaɓi. Yawwa, ina kofar gidan naku. Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. Barka dai. Barka. Na gajiya. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Yawwa, ya ka samu guri mai kyau ka aje motan ko? Na aje ta waje mai kyau saboda nan na fahimci na shigo da ta za a dan tare hanya. To lafiya. Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. Alhamdulillah. Na san baka gane ba. To ga abokina na zai maka karin bayani, zai ga maka abin da muke tafi da shi insha Allah. Kamar yadda muka gaisa da kai da farko, sunana Junaidu, dan gidan Alhaji Aliyu. Na yi bincike a kakka sosai, na gane kai ne maganin matsalata. Shi ne nace ni bari in neme ka. Damuwa kuma? Matsala. Da Allah ina neman wani alfarma a gurinka in ba za ka damu ba. Ina son ka bar min Fatima na aura. In har hakan ta faru, na tabbata ni a gurina ka fi karfin naira miliyan 10. Kaddarar ce